Super. Ya ne? Super uban lissahi. Ya ne? Ya garin? Lafiya lau. Shin wai ko ɗan Real Madrid hake wai na kwanakin ga waje sai Real Madrid ɗaya kasa. Au, gaskiya ne. Wai anya ɗan Real Madrid hake super? Ɗan Real Madrid ne kima. Dan mi? Ɗan Real Madrid ne ke. Okay, to yanzu lissawa min mutum 10 cikin Real Madrid. Kaga akwai Yamil Yaman. A'a Yamil Yaman. Akwai Nabasa. Kai. Wallahi kai ka gasa hauka ta kai. Saurara. Ma yanzu magana ta za mu yi ta domin Allah. Lissawa min mutum 10 na ce ma cikin Real Madrid. Kaga akwai Laru. Ronaldo na yadda Ronaldo dan ya zama Akwai Nabasa. Mi Albasa, wa Albasa wai. Baka san shi ba. To na ji a biyu. Dan Kano na. Okay, dan Kano na. Kuma da Ahmad Musa. Na san Ahmad Musa 3. Kuma da Aishehu. Shehu 4. Da Buhari. Wani Buhari? Buhari na Kano. Bayad Najiya. Akwai kuma Bilal Billa. Bilal Billa shi ma dan kwallo na? Imana. 7. Akwai kuma AY. Akwai AY. Imana. AY mai gidanka. Yawwa. Shi ma yanzu kwallo duniya shi ka bugu. Kwallo duniya ka bugu shi ma. 8. Akwai kuma Abbas. Wa Abbas? Wai anya wai su kai musulmai ɗaya na haka kawo me kenan? Gana nan dole madar musulmai na. To ai don musulmai na. To yanzu cikin basa kawo min mutum biyu ɗaya na kaso cikin basa. Akwai Lado akwai Nabasa shi kenan. Ban gane shi kenan ba. To in ba shi kenan ba to minana. Wala dabugin ƙwarya to. Wala dabugi. Ni da kan lokacin ma dabugi. Super. Ya ne? Super uban lissahi. Ya ne? Ya garin? Lafiya lau. Shin wai ko ɗan Real Madrid hake wai na kwanakin ga waje sai Real Madrid ɗaya kasa. Au, gaskiya ne. Wai anya ɗan Real Madrid hake super? Ɗan Real Madrid ne kima. Dan mi? Ɗan Real Madrid ne ke. Okay, to yanzu lissawa min mutum 10 cikin Real Madrid. Kaga akwai Yamil Yaman. Yamil Yaman. Akwai Nabasa. Kai. Wallahi kai ka gasa hauka ta kai. Saurara. Ma yanzu magana ta za mu yi ta domin Allah. Lissawa min mutum 10 na ce ma cikin Real Madrid. Kaga akwai Laru. Ronaldo na yadda Ronaldo dan ya zama Akwai Nabasa. Mi Albasa, wa Albasa wai. Baka san shi ba. To na ji a biyu. Dan Kano na. Okay, dan Kano na. Kuma da Ahmad Musa. Na san Ahmad Musa 3. Kuma da Aishehu. Shehu 4. Da Buhari. Wani Buhari? Buhari na Kano. Bayad Najiya. Akwai kuma Bilal Billa. Bilal Billa shi ma dan kwallo na? Imana. 7. Akwai kuma AY. Akwai AY. Imana. AY mai gidanka. Yawwa. Shi ma yanzu kwallo duniya shi ka bugu. Kwallo duniya ka bugu shi ma. 8. Akwai kuma Abbas. Wa Abbas? Wai anya wai su kai musulmai ɗaya na haka kawo me kenan? Gana nan dole madar musulmai na. To ai don musulmai na. To yanzu cikin basa kawo min mutum biyu ɗaya na kaso cikin basa. Akwai Lado akwai Nabasa shi kenan. Ban gane shi kenan ba. To in ba shi kenan ba to minana. Wala dabugin ƙwarya. Wala dabugi. Ni da kan lokacin ma dabugi. Super. Ya ne? Super uban lissahi. Ya ne? Ya garin? Lafiya lau. Shin wai ko ɗan Real Madrid hake wai na kwanakin ga waje sai Real Madrid ɗaya kasa. Au, gaskiya ne. Wai anya ɗan Real Madrid hake super? Ɗan Real Madrid ne kima. Dan mi? Ɗan Real Madrid ne ke. Okay, to yanzu lissawa min mutum 10 cikin Real Madrid. Kaga akwai Yamil Yaman. Yamil Yaman. Akwai Nabasa. Kai. Wallahi kai ka gasa hauka ta kai. Saurara. Ma yanzu magana ta za mu yi ta domin Allah. Lissawa min mutum 10 na ce ma cikin Real Madrid. Kaga akwai Laru. Ronaldo na yadda Ronaldo dan ya zama Akwai Nabasa. Mi Albasa, wa Albasa wai. Baka san shi ba. To na ji a biyu. Dan Kano na. Okay, dan Kano na. Kuma da Ahmad Musa. Na san Ahmad Musa 3. Kuma da Aishehu. Shehu 4. Da Buhari. Wani Buhari? Buhari na Kano. Bayad Najiya. Akwai kuma Bilal Billa. Bilal Billa shi ma dan kwallo na? Imana. 7. Akwai kuma AY. Akwai AY. Imana. AY mai gidanka. Yawwa. Shi ma yanzu kwallo duniya shi ka bugu. Kwallo duniya ka bugu shi ma. 8. Akwai kuma Abbas. Wa Abbas? Wai anya wai su kai musulmai ɗaya na haka kawo me kenan? Gana nan dole madar musulmai na. To ai don musulmai na. To yanzu cikin basa kawo min mutum biyu ɗaya na kaso cikin basa. Akwai Lado akwai Nabasa shi kenan. Ban gane shi kenan ba. To in ba shi kenan ba to minana. Wala dabugin ƙwarya. Wala dabugi. Ni da kan lokacin ma dabugi.